Assalamu alaikum wa rahmatullah. Nau'ikan capacitor. Capacitor yana da nau'ika guda uku. Akwai wanda ake ce masa electrolytic capacitor. Shi wannan kala na capacitor yana da ƙarfin ajiya sosai, ma'ana high capacitance. Ya fi kyau da manyan ayyuka da suke buƙatar babban wutar lantarki. Yana da polarity, ma'ana yana da positive da negative, kuma dole ne a haɗa su daidai wa daida, ma'ana positive negative. Yawanci siffarsa ta fi kama da kamar tukunyar gas babba, ma'ana cylinder kenan, ko da turanci a ce cylindrical, kuma akwai baƙi a gefe na alamar cewa negative ne. Sannan an gina shi ne da sinadari na aluminium da tantalum. Har ila yau shi wannan capacitor na electrolytic capacitor, kashi na ɗaya daga cikin kashi guda ukunsa yana ɗauke da ma'ajiya babba, saboda yana ɗauke da microfarad 10 zuwa microfarad 10,000 shine faɗin ma'ajiyarsa. Ayyukan da yake, babban aikin da yake shine yana musanya yanayin wutar lantarki, ma'ana power supply filtering. Amma a lura, idan ba a haɗa shi daidai ba, ma'ana aka je aka sa positive a wajen negative aka sa positive, to zai ƙone shi. Dole sai an kula da wannan polarity din nasa. Sai kashi na biyu wanda ake ce masa ceramic capacitor. Shi ƙarami ne kuma ba shi da polarity, ma'ana ba shi da positive ba shi da negative. Sannan yana da saurin aiki sosai. Sannan ma'ajiyarsa ƙarama ce, saboda yana ɗauke ne da picofarad 1 zuwa microfarad 1. Picofarad kwaya 1 zuwa microfarad 1 shine girman ma'ajiyarsa. Amfaninsa babba shine yana kare da'ira daga hayaniya, ma'ana circuit, abinda ake ce masa decoupling. Sai kashi na uku wanda shine kashi na ƙarshe, shine film capacitor. Shi film capacitor an yi shi ne daga roba ta polymer ko polyester ko kuma polypropylene. Wayannan ledojin da su ake yin shi wannan film capacitor. Sannan shi ma ba shi da polarity, ba kamar wancan na farko ba. Sannan yana da ƙarfi kuma yana daɗewa bai mutu ba, ma'ana yana daɗewa bai lalace ba. Shi kuma siffarsa kala ce. Wata siffar tasa za ku gan shi an yi shi a mai kusurwa 3 ko kuma mai kusurwa 4. Yana zuwa kusurwa 3 ko kusurwa 4, haka ake yin sa. Sabanin shi wancan na farko da aka ce yanayi ɗaya yake zuwa mai kamar tukunyar gas. Sannan kuma yana da ma'ajiya. Shi wannan film capacitor yana da ma'ajiya nanofarad 1 zuwa microfarad 10. Ita ce iya ma'ajiyarsa. Na gode, sai mun haɗa darasi na gaba. Mi share, mi like, mi follow don wasu su ƙaru.